Masu yi magana sun ce zumunta a kafa take. Hakan ta kasance a sanda mai martaba sarkin Gombe Abubakar Shehu Abubakar na uku ya jagoranci sarakai, hakimai da tsatson buba yaro suka ziyarci mahaifar kakansu kuma wanda ya kafa masarautar Gombe wato Modibbo buba yaro. Sarkin Gombe da rakiyar jikokin buba yaro, mazansu da matansu, sun ziyarci Ketembere da ke masarautar Shelleng na jihar Adamawa don karfafa zumunci tsakaninsu. Buba yaro ɗa ne ga Modibbo Usmanu da Malama Zainaba, diyar sarkin Shelleng. Daga cikin 'yan uwan buba yaro akwai Hamaruwa wanda ya kafa masarautar Mure da ke Jalingon jihar Taraba, sai kuma Sambo wanda ya kafa masarautar Tibati da ke jamhuriyar Kamaru. Bayan tarba da amna Shelleng yi wa sarkin Gombe da tawagarsa, ciki har da mai martaba sarkin Kefi Cindoya Musa, tawagar ta ziyarci Ketembere suka haura tsaunin garin inda masallacin buba yaro yake. Aka gabatar da sallar kasaru da shahararren malamin addinin musulunci nan da ke Kano Abdullah Gadon Kaya jagoranta. Bayan gabatar da jawabai na tarihi akan Modibbo Usmanu da ɗansa buba yaro a tsaunin na Ketembere, mai martaba sarkin Gombe da takwarorinsa na Shelleng da Kefi sun ziyarci tsangayar buba yaro. Nan tsangaya ce inda shi buba yaro ya karantar da ɗalibai ɗaruruwa wanda tsatsansu a yanzu suke nan kuma suke tafi da harkan da ya shafi makarantar allo da malunta a fannoni daban-daban. A nan wuri ne na tarihi wanda duk shekara jikokin buba yaro daga sassa daban-daban kan taso su zo don sata zumunci. Tsangayar da har yanzu tokansa na nan bayan shafe sama da shekaru 200. Jama'a da dama na gani akwai buƙatar yin abun da ya dace don adana tarihi. Shi sarkin Gombe a yanzu ya ɗauko hakimin shi da masu rawaninsu da duk wani zuriyansu sun zo ne su ga kofayin inda aka haifi kakansu. Mun ga tarihi a raye, da ana ga mana tarihi da baki, muka girma muka fara karanta a littattafai, to amma yau mun gani da idonmu. Ina cikin farin ciki da kuma godewa Allah da ya nuna mana wannan rana yau da muka yi wannan ziyara. Ban taba zuwa ba da bana. Mai martaba sarkin Gombe ya tattaki ya zo wannan waje da jama'arsa gaba daya domin mu zo mu ƙara ilimi, mu ƙara fahimta me ne relationship tsakanin ita wannan gari na Shelleng da kuma Gombe. Mun ga abin tarihi, Allah da kuma wannan ba shine zuwan mu na ƙarshe ba. Za mu zo da 'ya'yanmu da sauran jama'an da ba su zo ba saboda su zo su ga asalin tushen Gombe. Ga irin wannan al'adun da muke kuma zai jawo mana al'adarmu ya karu, sannan kuɗi ya shigo, abun alfahari ya shigo, ko mutane suna cikin farin ciki da wannan abu. Inda za mu dage mu bi tarihinmu da zai kawo mana kuɗin shiga a ƙasar nan, saboda muna da tarihi, muna da al'ada, muna da kuma gargajiya ta mu wanda muka gada saboda shekarar dubbanai. Da ba wannan an taɓa zuwa ma kafin wannan zuwa, amma ba kamar yadda aka zo nan da mai martaba ba. Duk ziyara ana zuwa Jalingon Muri, ana zuwa akwai Funa Kayema wanda nan ma duka descendants ne na buba yaro. Ba Tibati Muri Shelleng bane kadai. Da na ji abun da na ji, saboda na zo na ga inda bawan Allah ya zanna. Bawan Allah nan waɗanda suka guji duniya. Baya ga nan an ziyarci kabarin Malama Zainaba, mahaifiyar buba yaro da ke garin Malam Abdu da ke gundumar Shelleng, a kuma gabatar da addu'o'i. Mai martaba sarkin na Gombe ya koma Gombe inda sarakai da hakimai suka masa bangajiya yadda dai aka saba. Dafawa Hamza Mayo daga Gombe.